alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci da fatan kun wani lafiya. Yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi verification na Binance account. To da farko abin da ya kamata ka yi sai ka taɓa wancan gurin ɓangaren ka na hagu, sukurwar hagu can sama. Gashi zan yi alama wannan gurin da yake hoton kai. To bayan ka taɓa nan gurin ya buɗe kamar haka, ya buɗe to sai ka zo ka taɓa wannan gurin. Kai da ba kai verification ba za ka ga verify za ka gani, ba za ka ga verified ba, za ka ga gun da alamar ja. To sai ka taɓa wannan gurin. Yauwa sai to kana shigowa zai kawo ka wannan guri kamar haka. Yauwa. Yauwa kamar wannan gurin da na zana gashi nan. Na zana shi. To abin da za ka yi shine sai ka janyo wannan gurin, gurin da na yi aro. Idan ka janyo shi sai ka janyo shi baya. Idan ka janyo shi baya shine zai kawo ka guri nan kamar haka setting. Bayan ka taɓa setting sai ka shigo wannan gurin. Gashi nan identity verification. Bayan ka taɓa wannan gurin personal ga identity verification nan kuma ga personal identification nan. Gashi nan na yi aro sai ka taɓa wannan personal identification ɗin. To sai ka taɓa wannan verify ɗin kamar yadda na taɓa. Kana taɓa automatic zai kawo ka nan gurin. To kai ɗan Najeriya ne kamar yadda gurin yake a cycle. Gashi nan an yi cycle ɗin Najeriya to kai ba ruwan ka sai ka bar shi a haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan sai ka taɓa wancan gurin zai kawo ka a nan gurin. Ga guri nan an rubuta verifying BVN. To gashi nan akwai verify with ID, verify document with BVN number. To automatic sai ka taɓa wannan verifying ɗin na BVN number. Gashi guri ni na ɗan yi alamun gurin na rufe BVN number ta. To kai ma kuma sai ka rubuta BVN number ka. Bayan ka rubuta BVN number ka sai ka zo ka taɓa wannan guri da aka rubuta, gurin nan da aka rubuta submit and continue. Automatic sai ka taɓa shi. Da ka taɓa shi wannan gurin da aka rubuta zai kawo ka nan gurin, zai tafi processing. Gashi nan if you are not automatically token to next step please visit the verification center to view. To nan ba ruwan ka da shi, za ka jira shi ne ya gama processing. Yauwa za ka jira shi kamar haka zai gama processing zai kawo ka nan gurin begin verification. To ga wani guri nan zan yi alamar cycle a gurin. Yauwa abin da kuke gani. To abin da ake magana nan avoid wearing hat. Kar ka sa hula, kar ka sa gilas. Shine abin da ake magana. Sai wannan avoid using filter. Kar ka yi amfani da filter na wayanka. Yauwa sai aka ce nan gurin kuma use enough light. Yauwa use enough light. Bayan ka gama ka fahimci wannan gun ka tsaya ka karanta to sai ka taɓa begin verification. Begin verification kana taɓa zai kawo ka nan gurin. Sai ka ce allowed a wannan gurin. Yauwa masha Allah. Sai ka ce allowed. Idan ka taɓa wannan allowed ɗin to bayanan za su samu damar shiga cikin kyamarar wayanka. Yauwa bayan ya taɓa nan gun za su kai ka gurin da za ka yi ɗau hotonka. Yauwa za ka ga guri ya buɗe kamar wannan design ɗin ya kawo. To ka tabbatar kanka ya tsaya car a tsakiyar wannan kyamara ɗin. Za ka ringa ɗan moving kaɗan da abin da suka baka da doka za su ringa kawo ma abubuwan da suke buƙata. Idan sun kawo ma abubuwan da suke buƙata sai ka ringa yi musu. Za su ringa cewa ka yi kaza ka ɗan gota kanka ɓangaren dama, ɓangaren hagu kaza kaza kaza.
to sai ka rinƙa kula da wannan dokokin da suke gaya ma. Idan amma fa za ka yi haƙuri kai ta gwadawa, wani lokacin za su ce ma ka yi kaza, to sai ka yi ɗin ma ka ga sun baka damuwa. To bayan ka yi wannan za su kawo ka nan gurin. Final confirmation will be delivered via email. To sai ka je ka duba email ɗinka idan verification ɗinka ya karɓu. Bayan ka gama wancan selfie ɗin, yauwa za su tura ma saƙo cikin email account ɗinka sai ka je ka duba. To sometimes iya ɗaukan kwanaki 3 kamar yadda kuka ga na nuna yanda suka yi bayani wani lokacin, amma kuma suna ma maganar cewar 70% account ana verification ɗin cikin minti 2 ne. To sai ka taɓa wannan close ɗin bayan ka gama, zai kawo ka nan gun. Gashi nan wannan har an gama verification verified. Sai gashi nan an rubuta verified account kamar yadda kuke gani na ja wannan line ɗin. To automatic account ɗinka ya yi verified. Sai wannan my privilege ɗin idan ka taɓa shi zai kai ka irin tagomashin da aka baka, irin privilege ɗin da aka baka, damammakin da aka baka bayan gama verification ɗinka. Yauwa masha Allah. To wannan shine yanda ake yin verification na Binance account. Yauwa masha Allah. Bayan ka gama verification ga yi nan za ka iya withdraw ɗin cryptocurrency na BTC abin da ya kai 100 BTC a duk rana. To ka ga wannan dai kai ba walls bane ba, yaushe ma za ka gama cinye irin wannan daman. Yauwa masha Allah, na bar ku lafiya. Da Allah muna fatan ai mana subscription a cikin wannan channel ɗin namu, ai kuma liking. Muna muku fata alkhairi. Yauwa adanna alamar kararrawa da zarar an ɗora sabon bidiyo automatic zai sanar da ku. Muna muku fata alkhairi.